sarrafa ruhin bayan kawai ci al'amarin so shi so ɗaya ne. So ne sarki domin kushi ke sarrafa ruhi bayan kawai ci al'amarin so shi so ɗaya ne. Shi maramashinki ga lafiyata walla kairan ne in babu sanki gare ni jina nake kamar zane in kika bani tazara ciwo na so zai kama ni. Ga zuciyata na baki mai so gurin ki taraba idan kwa gaki gare ni daɗi ban san me zan ce ba da in rasa ki gara a ce na rasa numfashi na. Shi zai faranta ruhina. Wayyo Allah.